manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin wani hadisi ingantacce, yace ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu ala khairi. Abin mamaki al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan abun farin ciki ya samu mumini sai ya ce alhamdulillah, wannan godiyan shine mafi alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Haka idan cuta ya same shi sai yayi haƙuri ya jure, wannan haƙurin alkhairi ne a gare shi. Saboda haka a ko ina mumini ya samu kansa tsakanin jarrabawa da rashin jarrabawa, gaba ɗaya alkhairi ne a gare shi. Muna roƙon Allah ubangiji ya samu ci jarrabawa. Hikima ta 25 al-hikmatul khamisati wal 20 ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbik wa la tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsik.